Tabbas yanzu na tabbatar da cewa babban kuskure ne alakanta Lamine Yamal da Messi, ganin yadda Franco Mastantuano yake da yanka a cikin filin wasa, sannan kuma gashi shine magajin lambar ta Messi a wato Argentina bayan shi Messi din yayi ritaya daga wato wasa na ƙasa na gida. Zai iya zama ɗan wasa mai shekara 18, amma fa Mastantuano ba sa'an Lamine Yamal bane ba wajen surbuɗa yanka da kuma cin ƙwallaye. Da farko dai ɗan wasan ya yi burin zama shahararren mai amfani da YouTube domin hanyar samun kuɗin shi, daga baya kuma ya gano cewa ƙwallon kafa shine wato inda abincin shi yake. An haifi ɗan wasan 14 ga Agusta shekara ta 2007 a Azul da ke Argentina, a wani ɗan ƙaramin ƙauye inda anan ya samu damar taka leda ta ƙwallon kafa. Ya samu damar shiga shahararren club nan na gida na Argentina wato mai suna River Plate, wato club ne wanda ya yaye manya-manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, wanda suka hada da Julian Alvarez wanda ke taka leda a Atlantico Madrid, da kuma Enzo wanda yake taka leda a Chelsea, har ma da Fernandes wanda yake taka leda a Manchester City, da dai kuma sauran manya-manyan jibga-jibgan 'yan wasa. Yake cewa coach Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine ya zabura shi da kalamansa domin nuna masa falala da kuma fa'ida ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, a fafutukar da shi Xabi Alonso din yake domin maye gurbin Luka Modric, tsoho mai ran karfe bayan ya yi ritaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ranar 13 ga watan Jun shekara ta 2025 a Los Blancos a gama cinikayyar ɗan wasan akan zunzurutun kuɗi na Euro miliyan 45. A ranar 14 ga Agusta ne shekara ta 2025 aka nuna ɗan wasan a duniyar ƙwallon kafa, inda aka bashi lamba 30 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ta kasance tsohuwar lambarsa kenan a tsohon club ɗinsa, inda ya karya tarihin Endrick a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ɗan wasa mafi karancin shekaru da ya gwabza a gasar kofin zakarin nahiyar Turai wato Champions League, inda ya gwabza a wasan da aka buga tsakanin Real Madrid da Marseille, inda Real Madrid suka samu wurin jaye da ci 2-1 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille a lokacin ya ɗan shekara wato 18 da kuma kwana 44. Sannan ya zama magaji na lambar Lionel Messi da kuma shi kanshi Lionel Messi din a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa ta Argentina bayan shi ritayar ɗan wasan, inda ya kasance ɗan wasa mafi karancin shekaru da ya ɗauki wannan lambar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa ta Argentina. A nan kam dole in jinjina wa Xabi Alonso ganin yadda ya ƙoƙarin ɗauko wannan ɗan wasan kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona su ɗauki wannan ɗan wasan ya zo ya ƙara addaban mu a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda Lionel Messi ya addabi mutane lokacin da yake wato cikin ganiyarsa. Amma fa Messi tabbas ya zalunci mutane a duniyar ƙwallon kafa, sai dai mu ce Allah ya ƙara masa faɗin kunne ɗan yarinya. Me zai hana kai following ɗin bidiyon sannan kai lakin mu je maha domin sabon zafafan labarai da ya shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma sauran kulubluka.